Yau za mu yi magana akan candlestick ne. Menene ma candlestick din? Idan ka ga ya ake reading din shi, me yake nufi? Yanzu kun ga wa'innan biyun candlestick ne, ɗaya green ɗaya ja. Mai green din nan shine yana nufin yana tafiya sama, mai jan nan shine yana saukowa ƙasa. To yanzu mu fara magana akan mai zuwa saman nan. Kun gan shi, shine ake ce ma bullish candlestick, wato wanda zai fara daga ƙasa ya tafi sama. To ya ake reading abin nan? To yanda ake reading din shi, yanda ake gane shi shine, shi kun ga wannan dan sandan ana ce mai wick, gashi a ƙasa gashi a sama, amma ba dole ya making ba, amma yawanci suna making din shi. So idan suka yi wannan sunan shi wick kenan. To idan aka samu wick din nan, kun ga me yake nufi? Yana nufin cewa wannan candlestick din ya fara daga nan sai ya tafi ƙasa, da ya tafi ƙasa sai ya U-turn,